shine amsa sunansa malam alarama dan alarama jikin alarama sani da himma yanzu ka soma adb alkhairi daga amsa kano ta motsa daga motsawar ka kano ta canza mata da maza din sun buci geza sai malam kano sai Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Tambaya nake. To Allah ya sa na sani. Ka san Honorable Shaban Sharaɗa? Gwamnan mu na gobe kenan in Allah yadda. Wai wace jami'a fito takarar gwamna ne? Jam'iyyar ADP mai alamar littafi. Mun shirya tsaf don bai ilimi muhimmanci. In dai kuwa ka ne, ni ma na tsaya tsayin daka wajen wayar da kan jama'a akan su gane wannan jam'iyyar ta ADP mai albarka. Kwarai kuwa wannan tunani ne mai kyau. In Allah ya so yadda Honorable Ibrahim Shaban Sharaɗa shine gwamnan jihar Kano in Allah yadda. Kwarai kuwa ni ma daga yau zan fara kiran mutane zuwa wannan jam'iyyar ta ADP mai albarka. Dan karamin sauro Mai hana ya da giwa bacci. Yau zan fara kiran mutane su da wannan jam'iyyar. In Allah so yadda. kanawa ne na araya gida Malam Sha'aban Sharaɗa gwamna muka so ka fito